Ina jama'a masu bin shirina na MZ Talk Show. Yau na kawo muku babban bako, na yi lalube cikin ruwa na ɗauko fasihi haziki sannan nagartaccen mawaƙi wanda yake tashi yanzu a Katsina da kuma nan Nasarawa State. Amma ba zan so in faɗa sunan shi ba dan an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masoya mu mashi sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka. To da farko dai sunana Mudassir Sale, wanda aka fi sani da M Qasim. An haife ni a sabon garin Safana da ke karamar hukumar Dutsen ma. Na'am. Jihar Katsina. Na'am. So a inda na yi primary a sabon garin Safana. Na'am. Na yi secondary a Safana local government. Na'am. So inda na tsinci kaina a Abuja. Na'am. Ko in ce Nasarawa State. Na'am. Wajen nema kenan. Na'am, masha Allah. Masha Allah. Malam M Qasim, za mu so mu ji ko mutane za su so su ji kwatsam sai aka ganci ka cikin harkan waka. Shin me janyo ra'ayinka a cikin harkan waka? Gaskiya mace ce. Iko Allah, soyayya. Soyayya. A da mun kai kama da masoyiya. Da an ganka an ga soyayya. Masha Allah. Kan mace na fara waka. Na'am. Ana ce mata Asiya. Na'am. Na fara waka ta dalilin ta gaskiya. Na'am. Inda na tsaya kawai na tsaya na kirkiri waka. Na'am. Ka san ita waka wata aba ce. Na'am. Hanya ce ta isar da sako cikin sauki ga wanda kake so ya ji. Tabbas haka ne. So a haka ne wakan nan. Na'am. Inda ma ni wakan ban garin da ni wakan ba ma na tura wani abokina. Na'am. Dan ya kai mata ita. Dan ya kai mata. Malam M Qasim, za mu so mu ɗan ji karin waƙar farko da ka fara yi a rayuwarka. Karin waƙar ko muke so mu ji. Na'am, na'am. Na'am. Wai in rera? Ka rera mana karin waƙar mu ji. Yaya. Inda nake cewa mai sallama gare ki zan so ki amsa, Mudassir na dudduba babu kamar ki, zan so ki amince yo auren kauna. To ko dan tashin taka. Sai kar amshi inda take cewa mai sallama gare ki zai so ki amsa, Asiya ya dudduba babu kamar ki, zai so ki amince ku yo auren kauna. Wow, masha Allah, masha Allah, masha Allah, ko karin wakan ya fita gaskiya. Na'am. So like za mu so mu ji wani nasarori aka samu kuma da ƙalubale don na tabbata harkan waka akwai nasara kuma akwai ƙalubalen rayuwa. Shin za mu so mu ɗan ji a takaice wasu nasarorin da kuma ƙalubale? Tabbas akwai. An samu nasara gaskiya sosai. Duba da duk lokacin da na yi waka za ta karɓi ga